Kai. Lafiya mai gida? Naga sai tsaki kake ta yi kai kadai. To ba dole ba, a ce wajen sati biyu duk shirye-shiryen da nake kallo suna wuce ni? A'a dakata mai gida, abun ba na tashin hankali bane. Oho, kina nufin laifina ne? Mai gida kana yin abu kaman kai ma wani bako ne a garin nan. Baka da labarin Women 24 TV masu nishadantar da jama'a akan kowane irin shirye-shirye? Women 24 TV group WhatsApp da na sani, da Facebook har ma da YouTube. Tabbas mai gida, Women 24 TV suke kawo dukkanin shirye-shiryen da ke wuce mu waɗanda ba mu samun daman kallo, kuma ba sa gajiya wajen tura shirye-shirye kamar haka, musamman tarkon kauna da kuma daɗin kowa, ga kuma Safni Suhani, ga kuma Jamai Raja, gidan Badamasi, da kuma Agent Ragab, har da kwana 90, ga akushi da rufi, yadda ake girke-girke. Women 24 TV WhatsApp group ba su tsaya a nan ba, suna turo da audio novel Hausa da kuma Hausa novel da video make-up da kuma yadda ake gyare-gyaren ni'imar jiki na mata, ga cooking video yadda ake girke-girke domin nishadantar da mai gida, ga kuma yadda ake koyar da daurin dankwali. Tarkash. Women 24 TV group ne a WhatsApp wanda suke tura dukkanin shirye-shirye domin nishadantar da ku. Dan karin bayani za ku iya kiran lambar waya kamar haka: 090 30 15 9301. Women 24 TV, mun gode. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu mai farin jini mai suna Zauren Nishadi, shirin da yake kawo muku karatun littattafan Hausa masu matukar ilmantarwa, faɗakarwa da nishadantarwa. A yau muna ɗauke muku da wani kiryayyen littafi kuma ƙawatacce mai suna A Tausayawa Juna na Aisha Algarkuwa. Women 24 TV ce ta ɗauki nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin Yaya Hayatu Baba Zubairu, wanda aka fi sani da Yaya Hayatu. Ku biyo ni domin jin da sauraron wannan tsararren littafi mai cike da ƙawatuwa. Sunana Bilkisu Gimbiya, a yi saurare lafiya. Zaune suke a falon nasu mai ɗan girma da ɗan kayan ƙawa daidai gwargwado. Bashir da ke zaune kan tusita rungume da ‘yarsu ƙaramar Salima mai kyau cikin kula ya kuma kalli Ruƙayyat wacce ke kwance kan tirisita, sai cika da batsewa take, ta haɗa fuskar nan kamar za ta yi ruwan jini. Babban ɗansu Salim ne ya ɗan matso ta cikin muryar bacci ya ce, Ummi bacci nake ji, zan kwanta. Kai ta ɗago cikin salon baƙar magana wa uban ‘ya'yan nata ta ce, Wallahi Salim, tausayi kuke bani, kai da Salima, sabida kun rasa gata da duk sauran yaran jama'a ke samu a wannan wata, sabida kowane uba mai ƙaunar ‘ya'yansa da son faranta musu da fidda su kunya tuni ya gama sama wa iyalansa kayan sallah, amma ku naku uban bai damu da ku ba bare a kai ga kaina. Shi kan Bashir murmushi ya yi cikin mamakin hali irin na Ruƙayyat, a ce tsakanin ma'aurata a rasa tausaya wa juna, ba uziri, ita komai sai dai a yi shi cikin gaggawa? Kai ya kuma jinjinawa tare da miƙewa rungume da Salima, ya kamo hannun Salim sannan ya kalle ta cikin kula, don shi har kullum uzuri yake mata tunda ita mace ce mai rauni sai an bi ta a hankali. Murmushi ya yi tare da cewa, Kwanta ki huta baby, bari na yi musu wanka, na kwantar da su, kafin nan kin huta, don na san kin gaji da aikin abin buɗe baki. Bata kula shi ba, sai ya tsina fuska ta tare da yin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, Ji shi, sai ka ce wani kayan a zo a gani yake kawo mana na buɗe bakin. Karaf sai cikin kunnen shi, amma duk da haka sai ya wuce, ya shirya yaran sannan ya kwantar da su tare da musu addu'a ya rufe musu jiki. Sannan ya dawo falon ya cikin ƙarfin hali ya ce, Baby, tashi mu je mu kwanta, kar mu makara, mu rasa tashi mu raya daren ga da ambaton Allah. Shiru ta mai, sai tura baki da ta yi, shi ko cikin danna abin ya ci gaba da cewa, Mu je mu kwanta, don gudun kar bacci ya fi ƙarfinmu, ya sa mu rasa ko da dare ɗaya ne a cikin wannan wata.
gwara mu dage mu zage dantse tunda ba mu da tabbacin wane dare ne na Lailatul Qadr. To mafitar mu kawai mu dage mu raya dukkanin dararen da ambaton Allah, ta nan ne in mun yi sa'a mu yi muwafaqa da wannan daren na Lailatul Qadr. Cikin ɗan jan tsaki ta ce, ba na jin bacci. Kau da kai ya yi tare da cewa, to mu je dai. Miƙewa ta yi, ta zauna cikin ƙufula ta ce, ai dama ta nan kafi kauri, mu je dai ko? Wato kai ba ka da wata matsala ma ko? Kai dai a je bedroom ko? Shin anya kuwa, Abban Salim, kana tuna baka saya wa yaranka kayan sallah? Shin kana sane kwanakin watan nan na ta tafiya yau azumi nawa muka kai, amma ko kyalle ban ga ka shigo da shi ba, ko kai so kake yaran nan su yi sallah da tsoffin suturunsu, wallahi ni har tsoro kake bani. Ai kana sane da kowane uba ya gama wa yaran shi komai. Gefe ya koma ya zauna cikin sanyi, ya zura mata ido tare da son gano gaskiyar zuciyarta. A ɗaya gefen kuma mamakinta yake da kuma son ganar da ita. Cikin sanyi ya ce, Ruƙayyat, ki haƙuri, ki nutsu ki gane halin da nake ciki. Ki kanki kin fi kowa sanin nauyin da ke kaina. Tunda kina sanin ni ke kula da gidanmu, tunda mahaifina bayi da ƙarfi. Sannan in kula da ke, yaranmu kuma kina ganin irin halin tsadar rayuwar da muke fama da shi. Kuma kin san samuna bai kai yawan nauyin da ke kaina ba. Allah ne ke rufa mana asiri. Baby, duk da kasawa na da kike gani, baki rasa ci ba, baki rasa sha ba. Yaranmu ban bar su da ba ilimi ba. Na sa su a makaranta mai kyau, ban bar su da rashin sutura ba. Kuma tunda muke kema baki rasa sutura ba. Bare yaranmu, ko ba sallah ba ina musu sutura bare sallah. Ashe ko ya cike mun uzuri. Ki jira har sai kin ga an yi sallah ban muku abin da kuke bukata ba. Tunda ya fara magana ta kafe shi da ido har sai da ta ji yayi shiru sannan ta ce, kawai in ba za ka yi ba mu sani, ai kana sane tsakani da Allah yanzu duk cikin abokanka akwai wanda bai gama wa iyalansa komai ba? Ai kana gani ɗazu Maryam matar yaya Umar ta zo nan kuma ka ga dai abin da ta shigo da shi kasuwa ta je ta wa yaranta siyayya. Komai tsafsan nan ta biya gun telanta ta karɓo ɗinkunanta. Kuma ka fi ni sanin yaya Umar ɗin ne ya bata kuɗin tunda ai abokinka ne komai ka sani. Haka kuma Aisha ma matar mu Yusuf, abokin naka dai har wa yau ita ma an mata komai har ta yi ɗinkunanta da Salima ɗazu ta turo mata nata. Abin kunya babanta bai mata ba, su suna neman yaran Allah bai ba su ba, kai ka samu ka kasa riƙewa? Sosai ya ji zafin kalamanta, to amma ya zai yi da hali irin na Ruƙayyar sai addu'a. Cikin jin zafin ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsu. Alwala ya yi sannan ya ɗau Alƙur'ani ya rinƙa karatu cikin kushu'i da ƙanƙan da kai. Ita ma ɗakin ta shigo ta yi wanka sannan ta kwanta kan gado ta yi baccinta tana mai ganin kasawar mijin nata. Shi ko a hankali ya fara jin sanyi, baƙin cikin ya rinƙa gushewa a ransa, a haka wurin bacci ya ɗan sace sa. Ƙarfe 1:30 na dare daidai ya farka cikin sanyi ya je gabanta a hankali ya tashe ta tare da cewa, Baby, je ki alwala ki zo mu yi nafila. Cikin baccin ta miƙe ta je ta yi alwala don inda Sabo ta saba dole ne muddin Bashir ya tashi to zai tashe ta. A haka kuma suka yi ta nafilfilinsu sannan daga bisani suka yi ta karatun Ƙur'ani mai girma har zuwa lokacin sahur sannan suka yi sahur. Bayan sun gama shi ko ya yi alwala ya tafi masallaci don samun jam'in asubahi. Ita ko ta yi tata sallan a gida, rayuwar gidan Bashir kenan. Gidan Yusuf da Aisha. Ƙarfe 5 daidai Aisha ta kammala ayyukanta tsaf, ta share ko'ina ta goge komai, ta shirya musu abin buɗe bakinsu. Ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga mai ɗan girma ta ɗan yafa gyale. Tana zaune a falonta cikin sanyi da gajiya Yusuf ya yi sallama. Hannun shi riƙe da wata baƙar leda. Cikin hanzari da kulawa Aisha ta tare shi.
hannu ta sa ta karɓi kayan hannun shi sannan ta wuce gaba tare da ce mai, barka da yamma Hamma. Ajiyar zuciya ya sauke tare da zama can gefenta kan wansita, ido ya lumshe tare da cewa, Alhamdulillahi Aisha, sai dai gaskiya yau kam akwai rana, ga kishi, gashi na biya cikin kasuwa na ɗan saya miki takalmi da mayafi. Sai kuma ya miƙa mata hannu alamar ta miƙo mai ledar. Cikin girmamawa ta miƙa mai tare da raɓawa gefen shi ta zauna tana kallon 'yan kayayyakin da ya sayo mata. Takalmin ya ɗauko ya zauna a ƙasa kan kafet ya zura mata takalmin cikin kula ya ce, wallahi ya yi miki kyau, kin ga yadda ƙafarki ta gyara takalmin? Insha Allah in na sami kuɗi zan saya miki jakarsa. Ita ma zamewan ta yi, ta zauna ɗan nesa da shi cikin sanyi da tausayawa ta ce, Hamma, me yasa kake son kashe kuɗi a banza da wofi? Ni ba yarinya ba, ka rinƙa kashe min kuɗi? Yanzu ba da safe kake cewa ba kuɗi a hannunka ba? Kuma shi ne daga samo su ka saya min wannan tarkacen? Me yasa ba za mu yi tattali ba? Kai ya jinjina cikin jin daɗi ya ce, Aisha, Allah ya miki albarka, na gode da tausayawarki gare ni, amma ki bar ƙorafi kar ina kashe miki kuɗi, don kuwa Aisha duk wani namijin kirki to burinsa ya faranta wa matarsa da yaransa, muddin kika ga ba a yi ba to ba a samu damar yi ba ne, in ko haka ta faru sai a tausaya wa juna. Don ba wanda zai so ya ga iyalansa a ƙasƙance, sai dai in abin ya fi ƙarfi. Kin ga ko tun da na samu dole na miki, tun da dama nauyina ne aiko matata? Murmushi ta yi cikin farin ciki ta ce, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya jibanci lamuranka, Allahu Rabbi ya ƙara ma arziki da wadata, Allah ya haɗa ka da halal ɗinka, Ubangiji ya raba ka da haram, na gode, na gode, na gode Hammana. Godiya take mai cike da farin ciki da ganin girman kyautar da ya mata. Cikin jin daɗin halin matar tasa ya ce, Ni fa kin san ban san wannan godiyar, kin san irin godiyar da nake so, yanzu kuma muna cikin watan Ramadan ne, kuma da rana ne, don haka adana godiyarki sai an jima in mun sha ruwa. Murmushi kawai ta yi, tare da tattara kayan sannan ta yi cikin ɗaki, bayan an sha ruwa ne ya tafi masallaci, ita ko ta yi tata sallan, tare da ƙara kimtsa gida. Suna rayuwarsu cikin rufin asiri da tausaya wa juna, duk ƙanƙantar abin da ya mata ita ganin shi take da girma da daraja. Gidan yaya Umar da Maryam da 'yan yaransu. Umar yayan Ruƙayyat ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Tun 5 daidai Maryam ta gama aikinta, gudu-gudu sauri-sauri, don tsoron kar yaya Umar ya dawo ya samu bata gama ba. Don shi Umar mutum ne mai gaggawa da rashin uzuri, gashi shi har kullum gani yake aikin cikin gida ba wuya sai dai in mace na da saiɓi ne. San Maryam bata rasa komai ba na jin daɗin rayuwa, ita da yaranta, sai tausayawarsa da yi musu uzuri suka rasa. 6 na yamma daidai ya shigo cikin gidan, cikin sauri Maryam ta tarye shi tare da cewa, Sannu da zuwa yaya Umar. Aha, ya ce ba tare da ya tsaya ba, sai leda da ya miƙa mata cikin ɗan ɗaga murya ya ce, Kaji ne, ki yi min gashi nan mai ɗan roma-roman nan, ki yi sauri fa, kin ga an kusa kiran sallah. Ido ta zuba mai cikin bin shi a baya a hankali ta ce, Yaya Umar saura minti 25 ne fa a kira sallah. Kuma yau jiri na wuni da shi da ƙyar nan aikin gidan ma wallahi ban da lafiya. Cikin fushi ya juyo ya kalle ta tare da cewa, wallahi ke dai kin fiye saiɓin tsiya. Menene a cikin aikin gidan nan? Na ga dai akwai mai wanke-wanke da shara da wanki. Girki ne fa kaɗai aikinki,
amma duk sai ki wani sakewa don son jiki? Sai kuma ya juya ya kalli ‘yarsu ƙarama da yanzu ta tashi daga bacci, shi ya sa kanta da ke tsefe ya ɗan tufke, a kan gobe za a kai ta kitso. Cikin taɓe fuska ya ce, kalli kan Ikram fa, kin bar ta kai a tsefe ba kitso? Sai kuma ya ɗan rinƙa leƙe cikin gidan da falon don neman ta ina zai ci ta gyara, ganin babu kuma baki ya saba mita sai cewa ya yi, fito min da kayan da zan sa, in na fito wanka sannan kuma ki je ki gasa min naman nan, ki kuma kitsa wa Ikram kantan nan. Inda sabo Maryam ta saba da wannan rashin tausayawar daga gun mijin nata, ba wai kuma son ta ne bai yi ba, a'a, kawai dai bai da bawa mace uzuri ne, shi gani yake mai aikin mace ai duk aikin kamar wasa ne. Kayan ta fara cire mai, sannan ta sa wa Ikram hula a kanta, sai kuma ta wuce kicin ta fara aikin. Ana kiran sallah ta zo ta haɗa mai komi, sannan ita kanta ta ɗanci dabino, sai kuma ta yi sallah sannan ta koma kicin ɗin. Shi ko yana dawowa masallaci ya shiga falon ya samu su Ikram da yayyinta suna wasa cikin ɗaga murya ya ce, kai Ismail ina maminku? Da sauri ya ce, Dadi maminmu tana kicin ko ruwa ba ta sha ba. Murmushi ya ɗanyi sannan ya ce, Ismail, maminku sai ɗinta ya yi yawa ne, ni ma yanzu yunwa nake ji, amma kaga na kasa samun kulawarta. Da sauri yaro ya ce, To dadi bari na sa ma abincin ko? Kai ya gaɗa tare da cewa, To ya zan yi, ai ya zame mun dole, zo kai da Sultan mu ci. Haka suka zauna suna ci yana ta mita, ita kuma sauri ta gama sannan ta zo ta kawo musu kafin nan isha ta yi, sai kuma ta yi sallah sannan ta kimtsa falon, ta zo ta wa yaran wanka suka je suka kwanta, shi ma ta zo ta kimtsa shi sannan ta juya za ta fita, ta je ta ci abinci ta yi wanka, ta samu ta kwanta, ta huta, sai kuma ta ji shi yana Maryama zo mana, ina kuma za ki je? Cikin rawar murya ta ce, Ruwa zan je in sha kuma zan yi wanka gashi bacci nake ji. Cikin rashin damuwa ya ce, To ki yi sauri ina jiranki. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta fita, tana mai jin zafin rashin tausayawar da mijinta ke nuna mata. Gidan yaya Umar kenan. Koya gidan Bashir kuma ke ciki? To masu saurare, a nan za mu dakata insha Allah, sai Allah mai kowa mai komai ya kai mu inda za ku ji mu a ci gaban shirin in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.